Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. A ƙauyen Marke an yi wata mata mai suna Baba Lami. Baba Lami tana rayuwa ita da mijinta Malam Idi. Malam Idi ya kasance mai tarin almajirai wanda ya shahara da malinta a wannan ƙauye. Ita ko Baba Lami kowa ya santa a wannan ƙauye da mita da tsabagen surutu ga iya gani ba ƙyalewa. Kowa a ƙauyen nan yana shakkarta domin duk abin da kai to fa sai ta faɗa maka gaskiya. Ko farar magana ka faɗa mata to Baba Lami za ta iya faɗa maka baƙar magana. Haka dai take rayuwa da mijinta Malam Idi. Wata rana ya ce zai ƙaro aure. Baba Lami ta yi tsalle ta dure ta ce, ai ko ba za ka ƙaro aure a cikin wannan gida ba, domin ni wallahi da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Akan me muna zaman mu ni da kai ka ɗauko wata ka kawo min, gaskiya ba zan yarda ba Malam. Malam Idi ya ce, ai ko dai aure a gidan nan babu fashi, dole ne sai na yi shi, ko dai ki zauna a gidan nan ko kuma ki tafi. Baba Lami ta yi tijarar ta iya yi sai dai ta ga fa Malam ba shi da niyyar soke wannan aure. Don haka ta ce masa ta amince amma ba da zuciya ɗaya ba. Ta sa a ranta duk wadda ta auri Malam Idi to wallahi za ta ga kissa da ƙafarta za ta bar gidan babu boka ba malam. Haka dai Malam ya auro wata yarinya a wannan ƙauye. Duk da dai ita ma ba wai yarinya ba ce, sai dai Baba Lami ta girme ta nesa ba kusa ba don za ta iya haifarta. Yau da aka kawo amarya mai suna Hindu, yau ta fara ganin tashin hankali a wajen Baba Lami. Domin a wannan dare bata bar su sun yi bacci ba. Baba Lami haka ta dinga yin abu kamar mai isko kai. Malam ya nemi mata addu'a. Da zarar ya koma ɗakin amarya za ta ƙara tada wasu iskokan. Haka suka kwana a wannan dare ba tare da Malam Idi ya yi barci ba. Washe gari Baba Lami ta tashi lafiya ƙalau da ta kira amarya domin su gaisa. Amarya na fitowa ta gaida Baba Lami cikin ladabi. Amma sai Baba Lami ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, yarinya kin shigo gidana amma wallahi za ki gane kuranki, domin ni baki isa in yi zaman kishi da ke ba. In banda ma cin mutunci Malam ya rasa wa zai auro min sai ke, wadda na tabbata na haife ki, to wallahi baki isa ba. Dan an ga ban haihu ba shi yasa za a wulaƙanta ni, to yadda ban haihu ba ke ma ba za ki haihu ba, dan ba za ki rayu ma a cikin gidan nan cikin jin daɗi ba, ballantana har ki haihu. Amarya hankalinta ya ƙara tashi ta ce, don Allah ki yi haƙuri, ni ban zo domin in tada hankali a gidan nan ba. Na zo ne don mu zauna lafiya ni da ke, mu kwantarwa da Malam Idi hankali. Baba Lami ta ce, ke ni za ki gaya wa wannan maganar? To wallahi uwarki ma ba a haife ta ba, don haka kada ki ƙara faɗa min haka. Kuma a gidan nan duk abin da na ce shi za ki yi. Amarya ta ce, babu komai na amince Baba Lami, duk abin da kika ce zan bi ki, ai ke ce gaba da ni. Haka suka ci gaba da zama, kullum tana gana wa amarya azaba, wahalar yau daban ta gobe daban. Duk wani aikin gidan nan ta daina yi, ko da ita ce da girki, ko da amaryar ce da girki, duk aikin ita za ta yi. Baba Lami ta miƙe ƙafa tana ta zuba mulkinta. Malam Idi ya yi har ya gaji ya zuba musu ido, sai dai koyaushe ya dinga ba wa amaryar shi haƙuri. Wata rana Baba Lami ta shirya ta fita da sunan za ta zaga gari. Malam Idi ya ce je ki, domin shi dama ta dame shi a rayuwa, sai dai babu yadda ya iya da Baba Lami, domin shi tana masa kyauki tana mutunta shi. Kawai dai auren da ya ƙaro shi ne abin da ya haddasa tashin hankali a tsakaninsu. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Baba Lami da za ta fita sai ta ɗauki karara ta daka abinta sannan ta haɗa da barkono shi ma ta dake shi. Domin hakan al'adar ta ce a duk lokacin da ta shirya fita daga gida takan fita da shi saboda kada wanda ya kawo mata raini ba ta rama ba. Tana cikin tafiya tana ‘yan kallace-kallacenta tana surutai. Duk wanda ta gani a hanya ya yi wani abu sai ta tsaya ta masa raddi. Kawai sai ta ga wata mota ta faka a gabanta. Motar na tsayawa, Baba Lami ita ma ta ja ta tsaya. Tana ta tunanin waye zai fito daga cikin motar. Ai ko sai ta ga wani soja ya fito daga cikin mota.
Yana fitowa ta kalle shi ta sheƙe da dariya ta ce, yau ni na ga wani ikon Allah. Ka gane min mutum gurjejen ƙato da shi, amma yana bilitin. Shin kai ba soja ba ne? Amma duk yadda ka bi ka koɗe? Sojan ya ƙare wa kansa kallo. Shi irin mutanen nan ne farare, don haka ba bilitin yake ba. Amma Baba Lami bata tantance hakan ba. Don haka ta zauna ta dinga gasa masa magana. Soja sai da ya bari ta gama tsaf sannan ya ce, shin Baba kin taɓa gani na ne ko kin san ni? Ta ce ni ban san ka ba, amma yanzu ai gashi na gan ka. Don haka wallahi ka daina yin bilitin. Wannan abun na 'yan wuta ne. Idan ba so kake Allah ya sa ka a jahannama ba. Ya ce to shikenan Baba, ina so ki shigo motar nan domin ki zo ki raka ni wani waje. Ta ce kai yaro, ni za ka yi wa wayo? Ni za ka gaya wa in bi ka a mota? Haka kawai ka sace ni a je a yanka min kai? Ya ce a'a Baba, babu abin da zan yi miki. Kawai dai ki zo ki raka ni. Haka ta zauna ta dinga ciwa soja mutunci. Ta ce wallahi ba za ta shiga ba. Ta zage shi tsaf ta wuce ta yi tafiyarta. Ai kuwa sojan nan ransa ya ɓaci sosai da abin da ta yi mai. Don haka ya sa yaransa suka kamo mai ita. Aka kama Baba aka zura ta a mota aka tafi da ita. Hankalinta ya matuƙar tashi sai dai bata san ta yadda za ta fitar da kanta a cikin wannan mota mai shegen duhu ba. Suka yi ta tafiya sai da suka yi tafiya mai nisa duk da ba ta ganin inda ake zuwa. Suka kai ta wani gida suka rufe ta. Nan soja ya ba da umarnin a dinga ba ta abinci, amma har sai ta kwashi kwanaki 3 tana musu bauta sannan zai sake ta ta koma. Ai ko Baba ta ce in dai haka ne babu komai, ta yarda. Soja ya ce bai yarda ta dinga yawan surutu a gidansa ba, amma lallai zai nuna mata cewa ita ƙaramar mara kunya ce tunda ba ta daraja tsufanta. Duk wanda ta gani a hanya sai ta daina masa magana daga yau akan abin da zai mata. Baba dai ta ja bakinta ta yi shiru. Wanda za ta kwana a gidan, soja yana zaune a ɗaki yana ta aikace-aikacensa a kwamfuta. Kawai sai ya ji motsi a bayan shi. Bai yi tunanin komai ba, don haka ya ci gaba da aikinsa. Ashe Baba ce ta lallaɓo saɗaf-saɗaf ta shigo cikin ɗakin ba tare da ya ganta ba. Ta laɓe a bayan kujera. Ta buɗe wannan kararen nata ta ɗan hura masa shi ta baya. Sai da ta tabbatar ya taɓa jikinsa, sannan ta nannaɗe abinta a leda ta ƙulle a bakin zani ta lallaɓa ta fice daga ɗakin. Ai ko tana fita soja ya fara jin ƙaiƙayi da raɗaɗi a jikinsa. Ya fara soshe-soshe, sai dai idan ya sosa sai ya ji wani ciwon ya ƙara ziyartarsa da sabon ƙaiƙayi. Hankalin soja ya tashi ya dinga kakkaɓe-kakkaɓe amma bai ga abin da yake zuba daga jikinsa ba. Take ya ciccire kayansa ya wullar. Haka ya yi ta tsalle yana soshe-soshe. Babu da ta jiyo abin da yake faruwa sai ta shigo ɗakin. Tana zuwa ta kalle shi ta ce soja me ya haka? Nan take ta kwashe da dariya ta ce ai na gaya maka ni ba kanwar lasa ba ce. Ni za ka ɗauko ka kawo gidanka ka rufe kawai don na gaya maka gaskiya? To na rantse da Allah yau ban ga mai ƙwatarka a gidan nan ba. Soja ya ce dama ke ce me kika yi min? Ta ce yo sai na gaya maka abin da na yi maka? Ai ni nan da ka ganni wallahi duk abin da aka min sai na rama. Saboda cin mutunci ka ɗauko ni ka kawo ni nan? Ka ma san ko ni wace? To ni aljana ce idan baka sani ba. Kuma maza-maza ka ɗauke ni ka maida ni inda ka ɗauko ni. Idan ba haka ba in sa ɗan autan aljanu ya ta zuba maka ƙaiƙayi. Hankalin soja ya tashi domin shi yana matuƙar jin tsoron aljani. Ya dinga soshe-soshe sai dai ya rasa ta inda zai ɗau mukullin mota ballantana ya maida ta inda ya ɗauko ta. Nan take ya fita da gudu ya kirawo wani a cikin yaransa ya ce ka zo ka maida wannan babar gida. Ta ce a'a babu wanda zai maida ni sai kai, don haka kai ka ɗauko ni ka zo mu wuce. Haka suka tafi ya saka ta a mota. Ta ce duk wanda ka faɗa wa ni aljana ce gaba ɗaya sai na sace ku mun koma duniyar aljanu. Hankalinsu ya ƙara tashi don haka ya ja bakinsa ya yi shiru domin shi a ransa ya yarda Baba Lami aljana ce. Suna cikin tafiya ta ce masa ba zan je gida ba har sai ka sai min apple da tufa da dukkanin abin da kuke sha na 'yan birni, saboda mu ka san a duniyar mu ta aljanu ba irin su muke sha ba, domin ɗan autan aljanu yana buƙatar daɗi. Shi kuwa ya amince da maganarta, ya tsaya ya sai mata lemo da ayaba da tufa da dukkanin wani abu na marmari da ta buƙata. Aka zuba mata, ta ce kada ka kai ni inda ka ɗauko ni,
ka samu wata bola ka ajiye ni, domin a nan ne zan koma duniyarmu. Idan kuma har ka tsaya to in tafi tare da kai. Ya ce a'a, zan kai ki in ajiye. Ya samu wata bola ya sauke ta, ya ce ga shi nan na ajiye ki a bakin bola. Ta ce babu inda za ni, sai dai ka fito ka ajiye min kayan da ka siyo min a bakin bola. In ya so zan yi sallama da ɗan autan aljanu in ce ya ƙyale ka. Cikin rawar jiki ya ɗauko kayan soja ya aje mata a bakin bola. Yana ta karkarwa saboda hankalinsa ya tashi. Baba Lami ta ce yanzu guguwa mai ƙarfi za ta zo ta ɗauke ni mu ɓace na koma duniyata. Idan kana buƙatar rayuwarka ka hau motarka maza ka bar wajen nan, in ba haka ba guguwar tana zuwa za mu tafi tare. Ai ko da gudu ya koma mota ya fige ta a miliyan ya bar wajen. Take Baba Lami ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ni za a gaya wa wai iskanci a cikin ƙauye, yau na yi maganinka. Tun ni yanzu ma na fara, babu wanda zan gani in ga abin magana a tare da shi ba tare da na faɗa ba. Har ko ba komai yanzu na ci riba. Baba ta ɗauki kayan lemonta ta yi tafiyarta gida tana murna, tana fara'a, tana cin kayanta. Tana zuwa gida ta yi wa Malam bayanin dukkanin abin da ya faru. Malam ya yi ta dariya yana ce mata kin ga ki daina irin wannan kasadar. Ta ce oho, zan daina amma ba yanzu ba. Allah ya tsagan bakin magana in ƙi faɗa, duk abin da na gani fa sai na faɗa in dai bai mun ba. Malam ya ce ni dai abin da nake so ki zauna da kishiyarki lafiya, daga yau ba na son in ji wani saɓani don Allah. Babu Lami ta ce ai na lura da yarinyar tana da biyayya, don haka daga yau za mu ci gaba da zaman mu lafiya kamar yaya da ƙanwa. Tun daga wannan rana Babu Lami da amarya suka zauna lafiya. Malam Idi bai ƙara jin tashin hankali a gidansa ba.